Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masoya manzan Allah ne muku fatan alheri. A wannan lokaci wani abu zan bayar, wata fa'ida zan bayar, wani magani zan bayar na karya duk wani sihiri. Magani ne na karya duk wani kulumboto ko tsafi ko makaru ko kambun baka ko wani abu wanda ya shafi rariyar hannu ɗan uwa. Ko kuma wata iska wacce ta shafi tana lalata maka mu'amalarka, tana raba ka da abokanan kasuwancinka, ko kuma idan ka kirga kayanka kasiyar ya zama da cewa baka gani ba, a'a uwar kuɗin ma ya zama na baka gani ba, kullum ana sace maka kuɗi, kullum in kai kasuwa baka ganin yadda ya kamata, ko ga kuɗi a hannunka ka rasa yadda kai da su, ka rasa mai kai da su, kuɗi ba sa albarka ko kuɗi ba sa zama a hannunka, ka rasa mai kai da su. Ko matsalar iska ko matsalar ture ce aka yi maka na iska suke lalata maka duk wani sha'aninka. To ɗan uwa kai wannan sirrin na ba ku shi alfarmar Sayyidina Ali, alfarmar mutuncin Sayyidina Ali, ku yi ɗauka ku yi ladan Allah ya kai ga Sayyidina Ali karramallahu wajahahu, Allah ya saka masa da alheri. Wannan sirrin mai sauƙi ne, me za ka nema? Kashin raƙumi, kowane guda ɗaya na kashin raƙumin nan ka tofa masa surati Yasin ƙafa ɗaya, da aya kana ambata sunanka da sunan mahaifiyarka. Sai in ka gama sai ka nemo ciyawa ta kan kabari, ciyawar kan kabari kun ganta, ita za ku nemo. In kuka nemo ta sai kuma ku nemo ƙasar shurin na jikin tsamiya. Wallahi ɗan uwa ku haɗa wannan abin, ku haɗa su da ƙasar shurin nan da wannan kashin raƙumin da wannan ciyawar kan kabarin, ku dake shi, ku nemi turaren alƙalin goma, ku juye shi a kai duka, ya zama na cewa ya jiƙe, kun cakuɗe shi. Me za ka yi da shi? Za ka riƙa turara jikinka da hannunka da wannan abin ɗan uwa, ka raba shi gida biyu, kwana 7 rabi kai wanka da shi, ka riƙa zubawa a ruwa kana wanka. In ka fito daga wankan nan kana turara shi a jikinka, ka fita alfarmar Sayyidina Rasulullahi, alfarmar Sayyidina Ali. Duk wani sharri da yake lalata maka harkokinka, ko yake raba ka da harkokin mutane, ko yake sa ka faɗa da mutane, ko kake yin asara a kasuwancinka, Allah zai raba ka da shi. Allah zai raba ka da duk wannan sharrin. Domin ƙarin bayani 07060667772 kenan, ko kuma 070